abin al'ajabi. Zakari Sadu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Za mu fara ne yau nake gada wani babban abin al'ajabi, wato a wani bangare ne kawai kasar Najeriya ko limamai biyu masallaci guda amma da jama'a biyu, abin mamaki, ikon Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku daga nan gidan talabijin na Africa Media. Ni ne mai asusu sunan Zakari Sadu. Insha Allah yadda Abdullahi Sadu ya fara gabatar da wani abin da zamu wato nuna muku an jima nan wani bidiyo ne, wato wani abin al'ajibi yadda wato ya fara gaya muku shine wannan bidiyon za ku gani yanzu haka kai tsaye. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Ikon Allah. To ban sani ba ko Darakta Abdullahi zai dan ba malamai magana kai. Malam Nasiru, assalamu alaikum. Malam Nasiru Usman Abbas, assalamu alaikum, barka da zuwa malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wani babban al'ajabi wanda muka tsinci kanmu a cikin mu musulmai, kuma abin da bai dace ba ne. Ta ya za a ce limamai biyu ke jagorantar sallah a guri guda, jama'a sun raba kai ke kawunansu. Gaskiya ne. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina maulana Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaskiya wannan al'amari ne wanda yake mai bata rai, mai sa zuciya ta yi kuka, idaniya su zubar da hawaye dangane da kasancewar a ce musulmai su dinga raba kawunansu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umartar mu da mu haɗe kanmu. Allah yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku haɗe kanku, ku zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, musamman abin da ya shafi addini. Wajibi ne mutum ya zamto a cikin addininsa ya ɗauki ɗan uwansa wanda ko da ba aƙidarsa ɗaya ba, ya ɗauke shi a matsayin ɗan uwansa. Kada addini ya raba su, kada sallah ta raba su. Musamman babban abin al'ajabi shine a ce wai sallah ta raba ku, a ce kuma a masallaci guda, a guri guda, a lokaci guda. Gaskiya wannan abin takaici ne. Da kyau yi ne ma a ce wannan yayi gama nashi, wannan ma ya so yayi, kuma haka da sauki a ce wannan ya nasa, in ya kare wannan ya zo ya jona nasa. Haka ne. To ko shakka babu irin wannan wajibin malamai ne su tsaya su zage dantse wajen jan hankulan mutane, wajen haɗe kai. Su waɗanda suke ganin cewa sun fahimta, yi ƙoƙari ka fahimtar da wanda kake ganin ba. A tafi a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Abin bakin ciki ne, abin takaici ne a ce yau kana musulmi, kai kana aljanna, dan uwanka musulmi yana wuta, wace riba za ka samu? Don haka ashe kenan akwai buƙatar mu haɗe kawunan mu, a gudu tare a tsira tare, mu gudu tare mu tsira a tare. Allah ubangiji ya samu dace. Amin amin. Wannan ai ba yi mamaki bane, tun da anan ma an taɓa samun haka ko irin haka. Na ga bana ma an yi hakan. To dai Allah kiyaye, Allah ya tsaya. Amin. To Zakari Sadu, sha ci gaba. To insha Allah za mu ci gaba da kasar Philippines, inda aka yi wato wani abin aljibi ma a can, inda wato a wani matashi mai kawo macizai mai suna Joe Cleland, haifafen kasar, ya kasance mai mu'amala da macizai. Hakan ya sa ya ci gaba da barin macizai na saransa duk mako a arewacin wannan, inda mutane kuma suka gani cewa lallai wannan mutum ne wanda ya kamata a yi hankali da shi. Cleland mai kimanin shekaru 31 da haihuwa, mazaunin garin Cagayan
da Oro City da ke arewacin kasar Philippines a lokacin da yake da shekaru 14. Wata rana sai wata mesa ta sare shi a madadin ya tafi asibiti, shi wato ya shafe wajen kawai nan take wannan sarar ya bace daga wato hannunsa. Inda wato abin da mutane ya kamata su duba shine kar mutane su ci za su yi kammala irin wannan aiki da wannan mutum ya dake yana da wasu asiri a jikinsa. Mutane su dinga hankali, kar su ce za su je su ma su masu je sare su dawo su ma su ce kuma su shiga wani yanayi wadda ba shi kenan da yake musan cewa cizon wato sarar maciji abun da ke kaiwa ga ainihin wato zaka sarrafa sosai. Haka ne, to jama'a su yi hankali. to madalla Zakari Sado, Masha Allah. Allah ya kai mu mako mai zuwa idan Allah mai komai ya so. Insha Allah. Yanzu abin da zamu yi jama'a zamu je mu saurari wato Maman Fatimatu Yusuf a wancan